To yauwa Malam Nura Minuwa yau kuma me ka zo mana da shi? Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan bani daina yin so gaskiya ko da me ya zo ne. To mun ji. Yanzu kana nufin Sirama, Zogale, Yaɗiya, dan Tama Tsitsi da Stabar Malam duk ba abu more rayuwa bane? To shikenan mun ji. Wai ma da suka sanani shi menene ma ta mai san da Nura yake magana akai? Aka ce shi so gaman jini kamar da ruwa a rariya, kaga ruwa a rariya da dai an zuba shi za ya kubce, haka ne zance na gaskiya. Shi ma so hakan yake kamar an jefa kibiya, zai san gurbi ya dan tsaya kuma bai ya duba kwalliya. Shi babu ruwansa in ya sauka komai in kayi kabi. To saurara haka sarkin zuba mun ji mun gode. To kai kuma ishara Malam Nura Minuwa ka iya bakinka kar masu zogalen layu su ji su da siyar maka da zogale. Ka ji ko?